maza ne fa. An gama. Hello? Ya, hello maza. Ga wani nan fa. Na gani har son gai ne. Ha, oke ya to shi ma. Asami ne ko oke to ya ƙara so muna nan. Ko yana shawowa bai ga mutan shi. Yau ka gane ko? Ta. Gane. Ga wani cinku nan ya zo. A tare min shi. An gama. Haukan shi. Gomero ne ku. An gama. Tattake yi. Wannan ma fa ya wuya shi ma fa na ga hannunsa babban waya ce. Ya samu alheri kawai ya wuya wanga na ke fara. Oke shi kenan ba damuwa. Shi go kawai normal. Haukan shi. Hey na fuka. Wai Allah. Na fuka. Ya fara kammala. Uwar mutum ku mai rauni. An gama uga. Kaga wannan iPhone 7 ce fa. Ya hello. Hello? Ana ji. Ga wata nan fa iya wuya. Oke mace ce ma kenan. Ba wata babba ce tana shawo kwana kawai ku haukanta. Ka gane ai. Oke normal ne kaga gara basa ma zaka ce. Ga ta nan ta kusa ku an kare fa. Oke to. No, wow! Pai sabon ce? Kai? Kai $35 fa. Wannan haka ma samu. Awwal na indo ai. Gurgu kafu mai kafa. Wa kenan? Awwal gurgu. Hello? Ga wata nan wannan kuwa ce sai kun ba hankali. Kula da ita tana zuwa yawu ya ka gane. Kici ta ma mace normal ne. Mun kwace na manyan gardin maza ma baranta ne mace. Barkitan mata. Kun ɗauka hijabin gaske ne? Ba babban ƴan iska ce sarauniya da kuke gani. Ba yanzu zuwa ne da ta sha ce.